ka mun abincin nan. Ga shi wai in wada maka yana cikin kitchen na aje maka. A kawo shi mana, haba dan Allah. Abun yayi yawa. Ina ji na ga maka abincin nan. Wai an gama haka? Kai. Salamu alaikum. Salam. Wala yalla bai kana nan kenan. Ina nan wallahi. Ya gida? Alhamdulillah. Ya yau. Kwana biyu. Alhamdulillah. Uwar gida. Ina Kai lafiya lau uwar gida ya gida. Ya yau. Hankali na yi wani waje ne wallahi. A lafiya lau wallahi. A lafiya lau wallahi. A wallahi alhamdulillah. Ya kwana biyu. Lafiya lau. Amma dai lafiya baka tafi da aiki ba. Lafiya lau wallahi. Kai ai kwana biyu nan nace bara ya kamata da lallabo da ke. Wallahi ba. Wallahi ya gida. Wallahi alhamdulillah. Menene ne haka ne nake gani? Wallahi Na ga aure wani wallahi kwana biyu. ya al'amura lafiya lau. Kai magana nan? Wallahi na nan wallahi. Amma baka shigowa. Kai lamuran ne sai an kali wallahi. Wallahi na ga ma yau kwana uku yau rabon sai ka dade ma baka samu abun nan yi ba. Al'amura sun boye wallahi. Wallahi ba. Wannan ya ake ciki ne? Da me? Ha ba yalla ba. Ai wannan sai kake yi gane. A'a na kai yau kwana uku ba dole tukunya a gidana ba. Kwana uku. Kai abun na duba ni ne. A wallahi bai. Ka bani mana. Haba yalla bai ya zaka mu haka. Kai idan ka ci Allah ya tsina. Haba yalla bai ai ba girman kai. Na ba amma ka dan bala'i sai. Yanzu kai ba abun kunya bane uwar gida tana ciki kana ruwa abinci. Abun kunya ne kai ka san uwar gidanka a bayyaba ce ko ba ka ba? Kuma kai kaya haka. Haba yalla. Sai ka ga miki abincin nan kake dauko shi yanzu. Da Allah da Annabi kai abun nan haba. Kai haka ake yi. Allah miki albarka uwar gida. Na gode wallahi. Ga mai dai. Shi nawa zaka samu? To ba gashi ba. Lada ma zai samu. Tun ina daga bakin titi na jiyo kanshi. Kuma yake na kai ma haka. Ai wallahi wala da Allah da kai hakuri yalla. Haba mai gida haba. Wallahi wala ci. Uwar gida kisa. Me gida ni ka kuja min asara abinci na mutum dan Allah abun gida na mai gida ko. Kai ba abun kunya bane wannan ka. Ko ke ko abincin nan. Wallahi ko ke ko abincin nan. Wallahi. Kai yanzu abincin nan kai kai mu ruwa. Ko ke ko abincin nan. Wallahi kai ba ni wallahi ba ka kashe ni. Haba yalla. Wallahi ba san haka wallahi. Sai fita. Yanzu ina babban aminin ka kada mu.